Zo mu je. Ai. Kaya alaji. Kai Hamza me zan gani haka? Wace ce wannan Hamza? Kaya ta ce. Kaman yaka ina ganin mutum ka ce min kaya. Tashi kina gani kaya ta ce na zo mu dan. Hamza yanzu al'amarin naka ya kai ga haka. Saboda ya kai ga haka. Dan Allah. Zo ki shiga mu je. Wata rana zaki haifa. Ke ba zaki so a yi miki haka ba. Ke ma wata ran zaki haifa. Zo mu je ki rabu da ita, ki rabu da ita. Ni fa Hamza. Aisha, kin ga abin da yayin ke ya jawo mana ko? Ke mama muke kike ta shi. Ba abin da ya zaba kenan ba iskancin shi ya bar waje har cikin gida ya dinga kawo mata fi sabilillahi dan iska. Hamza mamanka kake mu magana. Ki rabu da ita ta san rayuwa ne dole yanzu a sarara ko ba ka ba. Kin san me haka? Ki zo mana. Ke ni zaki ga ma wannan magana? An gaya. Mama ne ta kale ki. Kul kar ka fara. Na maka baki yanzu ka lalace. Kar ka fara. Ita ma ta gara ma. Kaga fita ka bar mana gidan nan. Fita. Fita ka fita. Na bar gidan fita ba ni ka kashe ni. Ai shirye ka ja'irin yaro kawai.